Amarya ba ki laifi, ko da kin kashe ɗan masu gida. Alhamdulillah. A gaskiya tabbas babu abin da zan ce wa Ubangiji na sai dai in ce masa alhamdulillah, ina godiya. Domin ya ni'imanta ni da dukkan ni'imar da ke cikin wannan duniyar. Kai yanzu haka dan Allah wani tinƙaho kake yi? Bayan ka gagara gwangwaje amarya ka kwallitar da ingantaccen gida daga kamfanin Mamman Harɗo Investment, shine haka ke wani tinƙaho. Amarya, Na'am. kina so ki ce wannan gidan da na kawo ki hankalinki bai kwanta da shi ba? Ni dai gaskiya hankali na bai kwanta da wannan gidan ba. Kuma in dai har a cikin wannan gidan ne za mu ci amarshin mu da ni da kai, to gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Bayan yan zamani irina, angwayensu suna gwangwaje su da ingantattun gidaje masu ƙarko da nagarta na kamfanin Mamman Harɗo Investment. Shi ne za ka kawo ni nan? Gaba ɗaya ma ban iya numfashi wallahi. Ƙwarai kuwa amarya, kin faɗa gaskiya. Domin kamfanin Mamman Harɗo Investment sun ƙware wajen gina manya-manyan gidaje irin na zamani da kuma ƙanana 'yan saffa-saffa domin masu ƙaramin ƙarfi. Wannan haka yake ga duk mai son farin cikin iyalinsa, mazagar zuwa Mamman Harɗo Investment don mallakar ingantaccen muhalli. Mamman Harɗo Investment kamfanin da suka shahara wajen gine-ginen manya-manyan gidaje na alfarma. Kama daga gidajen sama, benaye masu hawa uku, biyu, ɗaya, da kuma gidajen ƙasa wato flat house masu ɗaki 4, ɗaki 3, ɗaki 5 da manya-manyan falika a wadace. Haka zalika Mamman Harɗo Investment ba su tsaya a nan ba, sun muku tsarukan gidajen haya masu kyau da inganci daidai da aljihunku. Mamman Harɗo Investment duniyar gini. Mamman Harɗo Investment daga ku magana ta ƙare. Mamman Harɗo Investment sun tanadi kayan aiki irin na zamani tare da injiniyoyi masu fikira wajen fidda zanen gidaje masu inganci da kuma ɗaukan gidaje. Tabbas haka yake. Kamfanin Harɗo Investment su kaɗai ne za su iya kera maka gida ka ɗauka tamkar da ƙasar Turai aka ɗauko gidan aka kawo maka shi Najeriya saboda ingancin ginin su da kuma fasalinsa. Mamman Harɗo Investment Su ne